Ba wani abu bane yasa aka kori Soja Boy daga Kannywood. Waɗannan bidiyon da yake na rungumar mata shi yasa hukumar tace fina-finan jihar Kano ta kori Soja Boy daga Kannywood. Ku gyara zama mu samu ku bidiyoyin ku kalla da idanunku, amma muna roƙon ku da idan yau kun zo ku wannan channel tamu ta Albashir TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don muna ɗora sabon shirye-shiryen da ke samun ku. Albashir TV, tashar sahihin labarai na gaskiya. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.